audio. Rayuwa ba tabbas, mun tuba a yafe, mun tuba a yafe, ya Allah. Abinda ke firgita ni shine kwanciyar kabari, in kama kuka in kama hawaye, in nayo nazari, in tuno da wasu ne babu ba yanzu ga mafal a gari. Mu ma dole wataran mu shuɗe sai dai labari. Allah mun tuba yafe, mun tuba yafe, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya tuba yafe, mun tuba yafe, ya Allah. Rayuwa ba tabbas, mun tuba yafe, mun tuba yafe, ya Allah. Mun tuba yafe, mun tuba yafe, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya tuba yafe, mun tuba yafe, ya Allah. Duk wanda ya tafi ba dawowa mara sallama ya yarda, kuma duk da kan a cikin musulmi wai da ɗan ta'adda. Wani tanadi kai wacan ne ɗan uwa, maza ɗan uwa na gaya min shi, in ba kai ba gara kai shi. Da ɗan uwa na kan gyara, ko kwance duk mu gyara, mu dage da istighfari da salatun manzo na. Rayuwa ba tabbas, mun tuba a yafe, mun tuba a yafe, ya Allah. Rayuwa ba tabbas, mun tuba a yafe, mun tuba a yafe, ya Allah. Mun tuba a yafe, mun tuba a yafe, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya tuba a yafe, mun tuba a yafe, ya Allah. Ka tuna makerin waya na farko yanzu dai babu shi, kuma bai taba bugo wani raya ba domin su tuno da shi. Da na can na gaya wani nan sako na tuni mun same shi, tunda ko ba a yin haka lamarin mu tsorace shi. Allah mun tuba yafe, mun tuba yafe, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya tuba yafe, mun tuba yafe, ya Allah. Rayuwa ba tabbas, mun tuba yafe, mun tuba yafe, ya Allah. Mun tuba yafe, mun tuba yafe, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya tuba yafe, mun tuba yafe, ya Allah. Sass on the mix.